In dai ni kam in yi tambaya. Wai Sami sana'a ta yi aka yi kakkare azumi. Auna ne na gani zan Auna, me za ka yi? zan mutu lokacin mutuwa ta bai yi ba. ko me isa oho ni ba harkar ka nake shiga ba na To na ji, na shiga harkar ka. Ba so ake wahala ta kai mutum ba. Allah ba mutuwa zan ba sai kwana na ya kare. Wallahi tallahi. Ina ne ka shiga? na shigo ma nan kangon domin Domin me? mun na rafa kai na asirin dan samu dan abin da zan kai baka shi ma sai an zo an mun abin da zaka Takaice duk abin da zan je in yi ko. ni ba jahili bane a kulumu ne makaranta Kace, ayo. ni ba jahili bane a kulumu ne makaranta ban ji ka ba fa. Kace, ni ba jahili bane a kulumu ne makaranta wai na soja. Polis na ce ba, soja na ce. Dan Allah ka yawo, dan Allah dan Ba zan yi ba. dan annabi. Ni Allah Aiki ga mai kare ka. gulmin dan bakin ciki ne kai kuma dan bakin Kace, gulmin dan bakin ciki ne kai kuma dan bakin kace ba. gulmin dan bakin ciki ne kai kuma dan bakin A sai hakuri. Ya, Kai, ina za ku je ne? kai ka zama makunshin gishiri dan uwa. Yau na zama makunshin gishiri. Ku bar wurin gaba. Zan sa in ya kare. duk rashin mutuncin ka taba zuwa tsakiyar kasuwa ana kasuwanci kai kashi a tsakiyar kasuwa ka taba yi Baka jin kunya ne? Kwayin ɗin ya ƙone. Ayo. Can hankali ya ƙaura daga gurin ka ko? Ke! Wato ainihin ku subribi mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar